Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Usman Y Musa kamar da ku sani. A darasin mu ne insha Allah zan kawo mana sabon wani referral ne na program wanda referral din ne wanda idan ka nemo mutum guda ɗaya zaka samu naira 300, kuma shi wanda ka nemo din idan yayi referral din shi ma zai samu 200. To shi wannan referral din ba ta ko'ina bane, ta bankin Polaris Bank ne, ta cikin app ɗinsu, wanda idan mutum ya yi buɗe app ɗin ya buɗe bankin shine za a bashi 200, sannan kuma wanda ya jagora ya buɗe referral kenan zai samu 300. To kafin mu tafi bidiyon mu kai tsaye ga sababbin shigowa wannan channel din namu, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Kuma wannan referral din da zamu kawo ko da yaushe za su iya denawa, don haka mutum idan ya samu bidiyon nan da wuri to ya gaggauta yi tukun, insha Allah zai samu, sannan kuma ya gaggauta turawa yan uwa su domin su ma su samu. Yauwa yanzu za mu tafi bidiyon mu kai tsaye ga application din namu nan. Zan ajiye mana link din application din a description, za mu shige shi yanzu. Zan ajiye muku referral code din a description. Yanzu za mu shiga sai mu danna sign off. Yauwa sai mu danna note din nan sai mu shige shi. Yauwa a nan gurin zaka zo ka sa email address naka, mun sa shi kamar haka, sai ka sa phone number naka wanda kai BBN da shi, kuma za ka yi amfani da BBN ne wajen buɗe account ɗin naka, ba ka da matsala ta komai saboda banki ne, za ka iya amfani da shi kai ajiyar kuɗi. Yauwa yanzu za ka zo ka selecting ɗin bankin da za ka buɗe abin nan, na naira ne ko kuma USDT. Yauwa yanzu ga wajen referral code nan, zan sa referral code, zan ajiye muku shi referral code ɗin wanda idan ka sa shi za ka samu abin nan ɗinka. Yanzu gashi zan yi pasting ɗinsa. Yauwa zan ajiye muku referral code ɗin wanda dole sai da shi idan ka sa, sannan in ka yi creating ɗin shi wannan account ɗin za ka samu 200 ka, sannan kuma sai kai ma ka yi inviting ɗin mutum. Yanzu nan za a zo a ɗau hoto, za mu ɗau hoto kamar haka. Yau gashi nan za mu danna allow. Yauwa sun ce mu ɗau hoto, gashi yanzu za mu shiga sai mu ɗau hoto. Yauwa gashi yanzu muna scanning. Yauwa gashi nan muna ta scanning, yanzu zai karɓa insha Allah. Yauwa gashi nan ya karɓa, zai wuce, gashi ya nuna mana yayi, kawai sai mu danna abun nan please wait. Yanzu za mu danna shi, gashi nan yana yi. Yauwa saboda network ne amma yanzu zai wuce. Yauwa gashi yana wucewa zai kawo ka wajen inda za ka sa code, za a turo a wannan number wayan naka na BBN, za a turo shi. To gashi nan dai yayi delay din turowa, bari mu dan jira sa. Yau ba mu samu damar turo shi ba, kawai yanzu za mu wuce cikin abun nan din. Za mu tsallake gurin. Yanzu da ya wuce maka wajen ka sa code din, zai nuno ka sa passport ɗinka. Kana sa passport shikenan zai nuno ka sa pin. Ina tunanin na transaction ne, sai ka saka. Kana sawa shikenan zai wuce. Yana wucewa zai kawo ka fuska kamar haka. Yauwa yana wucewa zai kawo ka fuska kamar haka. To za ka zo wajen tick ɗin can inda na yi layi gashi inda na nuna muku, za ka danna shi. Kana danna shi sai ka zo wajen review profile ɗin nan, gashi bari in muku tick ɗinsa. Kun gan shi review profile. Yauwa sai ka shige shi. Kana shige sa zai kawo ka nan gurin wajen information, sai ka danna shi. Sai ka danna ka selecting ɗin state ɗinka, za ka zaɓi state ka sa, sannan sai ka selecting ɗin abin nan gender, sai ka sa single, yanayin in kana da aure ka sa. Nan kuma za ka zo ka selecting ɗin local government ɗinka. Za mu yi selecting ɗin namu, sannan sai abin nan sana'a, sai ka sa self employment da kuma yanayin dai sana'arka, sai ka yi tick ɗinsa. Yauwa sannan za ka zo ka sa musu nawa kake samu a wata. Yauwa sai kuma sunan abin nan kaka ta wajen uwa za ka sa musu, shikenan idan ka sa za ka yi submitting, yayi done. Yauwa bari mu sa ku gani. Yauwa muna sawa gashi nan mun yi successfully, yayi. To directly yayi, za ka iya fitowa sai wajen inda ƙasa za ka danna inda wanda magajinka kenan. Za ka saka magajinka, sai ka saka sunan shi, ka saka sunan baba da kuma relationship, dangantakarku da shi, sai ka saka.
yawwa gashi nan yanzu za mu saka, yawwa mun sa, sai inda za ka saka phone number nashi sai ka saka, yawwa kana sakawa sai ka saka email address nasa, ko da a ce ba shi da email address ba ku da damuwa ka iya haɗa kawai na sunan nashi kawai ka saka @gmail.com zai yi. Kawai sai ka saka select your gender, male ne or female sai ka saka, kana sakawa sai ka saka inda yake unguwa kenan, gashi mun sa semi successfully, gashi nan yayi don, yana yi shi kenan zaka fito, kana fitowa zaka ba wa account ɗin naka, zaka ba shi ɗan lokaci kamar kaɗan haka wajen nan gurin, to kana ba shi lokaci gashi nan zai kawo maka fuska kamar haka, ya fara nuna maka balas, to anan za ka ga an sa maka 200 ka, sai wajen referral gashi sai ka shiga inda nan kutik ɗin nan sai ka danna, kana danna shi sai ka zo ga inda referral ɗin yake, inda za ka sa code ɗin nan inda za ka yi copy ɗinsa, gashi nan ga wajen copy ɗin sai ka yi copy, duk wanda za ka yi sai ka ce ga referral code ɗinka ya shiga, shine zai samu wannan 200, kuma shi ma in yayi wa wani abin da referral zai samu 300. To haka wannan referral ɗin yake, kuma ba ku da damuwa za ku iya yin sa, ko da ajiya ne ma za ka iya ci gaba da yi a bankin ka, tunda Polaris Bank ne. Yawwa idan kuma mutum ya yi requesting ɗin kati ya samu wani abun, kasance da wannan channel ɗin namu mai albarka domin kawo mana sabon tutorial. Mun gode, mu haɗu da tutorial na gaba.